maimaita abin da ka faɗa akan malam Nazifi. Ta na ce ma gyaran makabartar nan yau ma za a zauna ko ba inda yau ba abin da zamu yau. sai to Allah ya ba su lada Madalla. Malam Nazifi. Kai! Ya aka yi ne? Ina jin ka. Au, kun kama ta? Allah sai na ga mai. Malam Nazifi. Allah ba ta malam. Ka bari da Allah. Okay, ina kangon nan na bypass. Nan bypass mana inda ne yau yarinyar nan fyaɗe kwanaki. Samun ita a nan da Allah gani nan. Daidai ne mutumi na. Dan kwaɗo. Malam Nazifi. Ya ga ba ba. Gidana mai kyau ne, kana ganin sa. Mata mai kyau. Kin wahalar da ni mai kyau. Amma ina yin ki. Wallahi kin wahalar da ni. Wallahi soyayya ce. Wallahi soyayya ce. Sona ta. Kaga kai. Tabon mun da ita da Allah, tabon mun da ita. Kwari da Allah nan cikin kwarin nan. Dama na kwana biyu ban dan ka gani? Ka gani? Saboda ita kwarin nan. Ke ba shi mana shiruwa. Kin ga ke? Kaga dan gwata. Kuna zuwa ka cire mata hijabin nan da wandan nan. Samara. Ba hanya. Kai mata wando. Allah ya biya mu. Kwana biyu ban ga. Ai na ga alama kawai gaba daya kawai dai na gan kare kawai sai a so. Da aka yi do. Ka gani? Ba za a shiga kenan. Kai za a sha fama fa. An kwana biyu fa. An kwana biyu ai da ba. Tunda ne wa yar mai unguwan nan fyaɗe. A wai tunan ne kenan. Wallahi ban ƙara jan kaya ba. Ya dai a ja kaya yau. Wallahi a ja kaya. Wannan wannan oga wannan. Ya an fito. Oga sai an fito. Allah ka wuce bacin rana hudo lafiya oga. Da dafa ma. Allah. Ya ne maza? Ya ne. Allah mun kai ta ai. Allah wallahi mun kai ta ga oga yana ta oga fa. Amma ba kayan nan na oga ba. Babban kayan ne kai mana. Kuma da mun ya dade yana kira ta wani ya hakiki ce ina cewa oga duk kayan nan a ce ai oga na ga maka oga ba kawai dai bari kawai da ga Allah ya yau kai kaza ai na ga maka ai ya ji
dan kwata Allah ku dan bani minti zan yi magana da ita. Kinga ki haƙuri da abin da ya faru fa ba laifi na bane wallahi haka kawai na ji ina son ki kin gane. Allah ya tsakani na da kai ka cuce ni ka lalata min rayuwa ba zan taɓa yafe maka ba. Kinga shikenan tashi mu je in kai ki gidanku. Ya je kun kallo a sakuwa kun ga irin sun da muka suburbuɗa muku a haba kan ku riga da kun sani kawai karfin ku ina ba zai yiwu ba kun kasa yadda ne ko ba mu kofi wallahi kawai ku ba mu kofi kun kasa yadda ne. Wannan ne gidan naku ba. An kunci. Soyayya ce wallahi Allah. Wallahi soyayya ce. Insha Allah sai Allah ya saka mu alheri. Kai baba, Small ya wula fa. Small ya wula. Small ya wula. Kamar ya. Yaron nan wai muna cewa wai ya gudu. Ya tsaya ta wurin kai. Kai garin yaya? Kawai 'yan sanda kawai kwalawa suka sa mai bullet a ciki. Kaga kaffa kare nan hankali idan ban cire ma kai ba Allah ya tsinan albarka. Kai ka isa ka ce Small ya Da wuce ba. gaske nake gaya maka, ni nake gaya maka da gaske ni ganau ne ba jiyo ba tare muke fa. Ni nake gaya maka. Ka kyale shi wannan aiki na ne. To gaskiya in dai haka ne dama jiya maye yana gaya min cewa mun zama wanted a gari duk inda aka shiga kawai hotunan mu aka lika. Ka gane? So saboda haka mafita ɗaya ce wallahi. Kawai ta kai kawai. Dan ni daga nan yanzu Allah ya taimake ni na tsira daga unguwan nan. Lagos ne wallahi. Kaga tafiya ta. Saboda haka kun ga tafiya ta ba wani shege wallahi. A to mu ma tunda ba kare ya ta mana tsarki ba, ai mu ma sa ta zami kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa da kyar na sha wahala na yau daban na gobe daban. Hasali ma nema na ake a kashe ni duk inda na je hoto na ake likawa ana nema na a kashe ni. Dan uwa ba matsala zan taimaka ma ba sai ka kashe kanka ba saboda ni ma ina son ɗanɗana rayuwar talauci da wahala irin halin da kake ciki a yanzu haka. Akwai wani tsoho da ya mun gorin dukiyar ubana abin yana mugun damuna a zuciyata. To saboda haka dan uwa karka damu yanzu zaka dan a takaice zaka dan bani labarin inda kake da yanayin yadda rayuwarka take ni ma zan dan baka yadda yanayin gidanmu yake da kuma sunan iyayena da komai saboda kaga da yadda muke kama da kai ba wanda ya isa ya gane cewa ba ni bane kai. So zaka dawo gidanmu ni kuma insha Allah zan koma rayuwarka irin yadda kake a yanzu da kake ganin kana cikin wahala din neman ɗanɗana amma zaka mun alƙawari daya ka tabbata zaka rayuwar da yanzu kake ciki idan ka koma akwai limit akwai time din da lokacin da idan yayi insha Allah zaka koma nima in dawo gidanmu zaka mun wannan alƙawarin karka damu ba matsala insha Allah yanzu bari in sa a kawo ma abinci
so idan ka ci kai relax sai kuma in baka details din, kai ma sai ka bani details din, sai mu canza gida. Kar ka damu, ba matsala. To shikenan, na gode. Barka da zuwa Allah. Barka da Ana da ta na ji muryarka a ciki, na da ta tsana ciki. Ashe ka fito. A sajan suna ciki, suna ciki.